ga masu farin jini da tarin alfarma. Bazan na saloma rabbana ya taya ma. Ko kalfasin a gaida ne kasu mai girma. Ni bana korafi idan ga ogana. Gaba dai Ashe taki ake kira sirrin gona. sannan Tafin hannu ko bai tare hasken rana. gaba dai Nakas da farin jini sadauki ne zanna. sannan Dutsen fashin tuma ka gagar ogana. gaba dai Me hasadar ka yanzu na gansa a rana. sannan Hasada taki ta zama yau ka daɗa suna. Gaba dai. Baba zanna Saloma SD ne da saƙona. sannan Nakas kai ne muke kira kamar na rana. gaba dai Kuwan gabas ko kalbasin ka daɗa suna. sannan Nekas farin uba ba wasa ba. gaba dai Fagen hakuri da tallafi ban ga ya kai ba. sannan Jinin arziki ashe ba zai taɓa yashi ba. gaba dai Kuwan gabas wa za ya zo baka zo ba. Sannan. Ga abun faɗi na gansa ba sai faɗa ba. gaba dai Alheri kai kake ta yi batun yau ba. Sannan. Matar aure daban da me yawan banza. Gaba dai. Kowa ya shaidi dan halak ba ya gaba. sannan Baba sun muke kira mai alfarma. Gaba dai. Ko kalfasin muna yaba maka da dama. sannan Ashe kifi yana gudun Nijar koma. gaba dai Ni na rike jarumi a yau bani na dama. ga masu farin jini da tarin alfarma. Bazan na saloma rabbana ya taya ma. Ko kalfasin a gaida ne kasu mai girma. Ga masu farin jini na tarin alfarma. Bazan na saloma rabbana ya taya ma. Ko kalfasin a gaida ne ke su mai girma. Ga masu farin jini da tarin alfarma. Bazan na saloma rabbana ya taya ma. Ko kalfasin a gaida ne kasu mai girma. Allah sarki Ubangiji malici na. Sannan. Me yau me gobe jalla sai ta tunani na. Sannan. Wakar zai kanu ba na rera ta suna. sannan Allah ninka dubin salati ga manzona. sannan Abin